Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau mun zo muku da wata sabuwar hanya wadda za ku samu kuɗi cikin sauƙi wadda akalla idan kai mai kokari ne zaka iya samun naira 6,000 ba tare da ka sha wahala ba. Da haka yan uwa wannan hanyar tana da matukar amfani, ya kamata ku daure ku bi wannan hanyar. Wannan hanyar YouTube ne zai biya ka cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Sannan wannan hanyar dukkanin mutum wanda ka gayyata za a baka 130 bi ma'ana za a baka 130 kai tsaye zaka tara kuɗaɗe masu ɗimbin yawa ba tare da ka sha wahala ba. Da haka yan uwa mu shiga bidiyon kai tsaye. So kafin mu shiga bidiyon yan uwa, idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Ruwan TV, da Allah muna roƙon ku daure ku dana mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata jakkalma kasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Okay, kuna danna ta kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana, sai ku danna wannan ƙararrawa, kuna taba ta kai tsaye za ta ba ku zabi, sai ku daure ku je zabin sama shine zabin all kenan. Ta haka ne zai sa da zaran mun dora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun ji ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi wa abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya karu. Da haka mun gode mu shiga bidiyon kai tsaye. So da farko za mu aje muku link din wannan website a cikin description din mu kai tsaye, da kun taba shi zai kai ku inda za mu nuna muku yanzu ba tare da wata matsala ba. Okay, kuna taba link din, kuna shiga description din mu za ku ji mun ce ga link din nan, kuna taba link din kai tsaye ga yanda zai kawo ku kamar yanda kuke gani. Okay, kai tsaye yana nuna muku wannan fuskar, za ku duba nan kasa inda aka rubuta start. Idan kun kula nan gurin ga hannun su rubuta click the YouTube link, gashi nan dai bayanai ne akan wannan abun kai tsaye. Idan ma kana buƙatar ka je ka gani kai tsaye cikin YouTube, kana iya taba wannan link da ka gani kai tsaye, ka taba shi ka je ka kalli yanda za ka yi aikinka daga kamfanin ba tare da wata matsala ba. Da haka kai tsaye abinda za mu yi, sai mu zo mu taba nan gurin da aka rubuta start. Okay, so muna taba wurin da aka rubuta start, kai tsaye zai bude muna wannan fuskar. Okay, bayan ya bude muna wannan fuskar kai tsaye za ku ga ya nuna muna wa'annan bayanai kamar yadda kuke gani. So nan na farko sun ce mu join da su a WhatsApp kamar yadda kuke gani. Kai tsaye abinda za mu yi, sai mu zo mu taba click here to join our main WhatsApp. Okay, sai mu zo mu taba shi kamar haka. So muna taba shi kai tsaye zai bude muna wannan fuskar. Bayan ya bude muna wannan fuskar za mu zo mu taba open. Okay, so muna taba open zai ba mu zabi, zai ce mu je kai tsaye ga WhatsApp din da muke aiki da shi, sai mu join da su. Da haka kai tsaye sai mu zo mu taba wannan WhatsApp kamar yadda kuke gani. Okay, muna taba WhatsApp din kai tsaye direct zai kai mu cikin WhatsApp din mu domin joinewa da su ba tare da mun sha wahala ba. Da haka kai tsaye za mu dan jira su. Kai tsaye za ku ga sun jone da mu a cikin WhatsApp ɗinsu kamar yadda kuke gani. Okay, so yana jonewa da mu kamar haka. Kai tsaye sai mu zo mu taba, za ku ga wannan rubutun kai tsaye kar mu canza komai daga ciki. Kai tsaye sai mu zo mu taba wannan alama ta turawa. Okay, so muna taba wannan alama ta turawa, ko ya je ko bai je ba, kai tsaye sai mu zo mu yi back. Okay, muna yin back kai tsaye za mu dawo cikin Telegram ɗin mu kamar yadda kuke gani. Bayan mun riga mun jone da su, sai nan ƙasa inda suka rubuta click here to join our channel. Okay, so zaka jone da su a channel ɗinsu na Telegram. Okay, dan haka kai tsaye sai ka zo ka taba kamar haka. Bayan ka taba shi ma zaka jira ya wuce da kai. Bayan ya wuce da kai zaka ga kai tsaye gashi nan sun bude maka wannan fuskar. Bayan sun bude maka wannan fuskar, sai ka zo nan ƙasa ka taba join kamar yadda kake gani. Okay, kana taba join kai tsaye zaka ga ya join da kai. Bayan ya join da kai, sai ka yi baya kamar haka. So kana yi baya kamar haka, sai ka zo nan ƙasa ga inda aka rubuta check inda kuke gani gashi nan ƙasa. Okay, kai tsaye sai ka taba shi. Kana taba shi kamar haka zai bude maka wannan fuskar. Bayan ya bude maka wannan fuskar, zaka ga ya sako maka wannan captcha. Okay, so abinda suke bukata ka sa wannan dan bayanan da kake gani. So kana sa shi kai tsaye, bukatar su dai gane kai ba robot bane. Da haka kai tsaye sai ka zo ka sa kamar yadda kake gani. Idan da babban baki ka ganshi da babban baki zaka sa, idan kuma da karamin baki ka ganshi kai tsaye da karamin baki zaka sa. Da haka sai mu zo nan, wannan H da karamin baki ne, sai mu zo Y din nan da babban baki ne kamar haka. Okay, nan ina ga kamar 4 ce go. Sai mu zo mu saka 4 kamar haka, sai mu zo mu saka J kamar haka, sai mu zo mu saka K kamar haka. Okay, so muna sa kai tsaye abinda za mu yi, sai mu zo nan gurin wannan alama, sai mu taba sending. Muna taba sending kai tsaye za su nuna mana cewa in daidai yake, kai tsaye za su nuna mana daidai yake. Idan kuma ba daidai yake ba, za su nuna mana kamar yadda suka nuna mana yanzu, sun ce ba daidai yake ba. Da haka sai mu zo mu ƙara saka kamar haka, sun canza mana wani. Ina ga wannan Z ce, sai mu sa Z, sai mu sa wannan ina ga capital letter ne kamar haka, sai mu sa Z, sai mu sa M, sai mu ƙarasa Z, sai mu zo mu sa V. Okay, so muna sa kamar haka sai mu tura. Idan daidai yake kai tsaye za su ce muna daidai yake kamar yadda kuke gani yanzu, sun ce daidai yake. So kamar yadda kuke gani ga bayanai nan sun ba mu kai tsaye. Nan na farko zaka ga gashi nan dai bayanai nan balance din mu ne, inda zamu duba balance din mu. So nan kuma za ku ga withdraw, kowa dai ya san withdraw bi ma'ana idan ka samu kuɗi zaka cire su ta wannan hanyar ba tare da wata matsala ba. So abinda zaka yi, sai kuma nan ƙasa inda suka rubuta referral. To abinda zaka yi kai tsaye, yanda zaka yi ka samu kuɗi ta wannan hanyar kai tsaye, sai ka zo nan gurin da aka rubuta get referral link.
ok sai ka taba shi. So kana taba shi kai tsaye zaka ga ya baka a link ɗinka kamar haka, kamar yadda kuke gani wannan shine link ɗin mu, kamar yadda kuke gani gashi wannan shine link ɗin mu. Kai tsaye abinda zamu yi sai mu zo mu taba link ɗin kamar haka, kamar yadda kuke gani. Bayan mun taba shi sai mu zo mu danna copy na. Ok, so bayan mun danna copy kai tsaye zamu je mu tura ma dukkanin wani abokin mu wanda muke tunanin zai register da wannan website. Ok, yana yin register kai tsaye shi ma duk lokacin da ya gayyaci mutum za ana bashi wannan kuɗin kamar yadda kuke gani. A yanzu ma can abin da muka gaya muku sun ce 130, so yanzu sun ce ma za su ba mu 160 dukkanin mutum ɗaya da muka gayyata, bi ma'ana za su ba mu naira 160 ba tare da wata matsala ba. So da haka yan uwa kai tsaye suna iya baka farashin da ya haka, kuma suna iya baka farashin da yake ƙasa da haka. Da haka dai mafi akasari suna ba da farashin da yake sama da haka. So idan bayan ka gayyaci mutane, idan kana so ka ga balance ɗinka zaka zo ka taɓa nan gurin da aka ce balance. So idan kuma kana so ka yi withdraw bayan kuɗinka sun taru zaka zo nan gurin da aka rubuta withdraw, kai tsaye zaka yi withdraw ɗin kuɗinka ba tare da ka sha wahala ba. Da haka yan uwa duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo da Allah ku daure ku danna mana like, sannan ku yi wa abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya karu. Da haka mun gode sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.